gaskiya. Yan uwana mutanen jihar Kano, Jalla babbar Hausa, ta Dabo tumbin giwa, yaro ko da mai kazo an fika, gari ba Kano ba dajin Allah. Assalamu alaikum. Sunana Atiku Abubakar. Na dauke da wani sako na musamman zuwa gare ku. Na san abin da ke ci muku tuwo a ƙwarya. Na fahimci matsalolin tattalin arzikin ƙasa da suka durƙusar da manyan masana'antunku kuma suka karya hamshakan 'yan kasuwarku. Manyan kamfanonin saka tufafi sun rufe saboda shigowa da kayayyaki da yadudduka masu arha daga ƙasashen waje. Dubban ma'aikatan kamfanonin sun rasa ayyukansu, kuma miliyoyin manoman auduga sun tagayyara a sakamakon durƙushewar masana'antun. Wannan lamari ya shafi kowane ɓangare na tattalin arzikin yankunanmu. Na yi aiki da hukumar hana fasakauri ta ƙasa, don haka na san dabarun da zan bi wurin maganin waɗanda suka mai da ƙasarmu tamkar bola zubar da sharan kamfanonin ƙasashen waje. Na fito takarar zama shugaban ƙasar Najeriya, kuma ina kira ga dukkan jama'ar jihar Kano da ku jefa mini ƙuri'unku idan lokacin zaɓe ya zo. Mai gaskiya.